Prince Idris TV kenan, ta inda za mu daga kawo muku abubuwan nishadi. Ku bi mu ku sha mamaki, musamman bangaren rawa da waka. Prince Idris. Danna subscribe kuma ka danna kararrawa. Garin nan duk wayan nan can iska suke yi. Ka dinga magana mai wa nan lungun ai na mai tace kai ai duk garin nan dai mai tace uwar kaluku ta fi kowa mai kaluku ta ci tanko mamuda nan ya to daga kwari cikin sai kulle ya tafi da kasa ana ruwa ke shayi mai yawa ina ai ta tafe wala ta tafe daga zanga kiliya ta yociya subhanallah ai ne nake ga maka wannan kuma nake ga ma daga ita hewa ta kananan kenan bari dan yi wala an sanin dan kai dan sama ya ganin ta zabe ya dan ba yau zaka buga domin neman sabon fina-finai na a rubuta Prince Idris TV a Google ko kuma a YouTube sannan a tura. Domin kuma neman ƙarin bayanai za a iya tuntuɓa mu ta wannan namba 09023291155.